Assalamu alaikum jama'a, musamman abokanan sana'armu 'yan downloading da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina muku albishir da insha Allahu lokaci yayi wannan Lahadin zamu raba poster ta shahararren fim din nan namu mai suna Sone. Ina kira ga abokanan sana'ata 'yan downloading kamar yadda kuka saba bamu haɗin kai a baya, wannan lokacin ma ku ba mu haɗin kai ku zo ku sayi poster ta wannan ƙasaitaccen shiri namu mai suna Sone. Na tabbatar ba za ku ba mu kunya ba. Wannan al'ajabi na Sone. Ina roƙon dukkanin 'yan downloading masu sana'ar sai da poster da masu liƙawa a zo a tura da su mana kara a wannan lokacin, da kuma su fito su nuna mana halacci su sayi poster nan. Duk ɗan downloading ina roƙonsa da ya siyi wannan poster ya liƙa. Dan Allah dan Annabi kada ɗan downloading ɗin da ya tura fim ɗin Sone ba tare da ya sayi poster sa ya liƙa ba. Dan Allah kada ɗan downloading ɗin da ya tura fim ɗin Sone ba tare da ya liƙa poster sa ba. Idan kuma ɗan downloading ya ɗauki poster Sone ya ɗauki fim ɗin Sone ya je ya dinga siyarwa ba tare da ya sayi poster ba, wallahi ban yafe masa ba. Na rantsi da Allah ba zan kyale shi ba. Kowaye sai na bi diddigin sa wallahi ban yafe ba, saboda bai kamata ba haka. Duk yanda zamu mu jawo hankali mu ga an haɗa an yi kasuwanci tare duk mun yi, amma abin sai ya zama na duk wasu abubuwa da su ta faruwa babu daɗi. Ba karfi na ba. Dan Allah yan downloading abokanan mu ku ba mu haɗin kai. Kowa ya daure ya siya poster ta ba ta tsada. Har za mu sake ta. Na san da yawa daga cikin 'yan kallon mu za su dinga tambayar me yasa Sultan yake mana haka. Ya zai fara fim kawai ya ajiye wacece, ya zo ya ajiye bai zo ya ci gaba da wacece ba, kawai ya dauko wani. Ni fa duk ba zan juro wannan ba. To abin da nake so ku gane shine ni kullum buri na shine ya za a yi na yi fim din da zan tabbatar da cewa babu korafi a cikin sa. Da muka yi muku wacece na lissafa korafi na mutane, kuma shi na dauko muka zauna muke aikin gyarawa. Yanzu haka muna kan aikin gyaran korafe-korafen da mutane suke, kuma za mu ci gaba da yinsa. Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. Shi ko wannan labari ne wanda sai da muka ɗauki dogon lokaci sama da kwanaki 30 muna rubuta iya labarin, sannan muka zo muka fara shooting ɗinsa kusan watanni 2 muka yi mana shooting ɗin, duk ba don komai ba don mu kawo muku abin da na tabbatar da cewa zai muku kyau. Na ba zai yi ba. Kuma ta nan zaki bullo? Ban taɓa yin fim ɗin da ya kai Sone kyau ba. Ku ba mu wannan damar ku je ku kalla, idan kun kalla sai ku zo ku yanke hukunci ku ga shin da Sone din da ragowar fina-finan da kuke maganar wanne ne ya fi. To ya za a yi ma mu fara fim din da kuke jin daɗin sa mu tsaya? Ba zai yi ba. Duk fim din da muka tabbatar da cewa ya karɓi kuna son sa ba yanda za a yi mu tsaya. Saboda haka Sone ku je ku kalle shi, na tabbatar da cewa zai burge ku. Fim ne na musamman kuma kun ga tallan sa. Wallahi fim din ya ninka tallan kyau, sai ba kun kalla mutane na. A ji a sai poster and download. Wallahi thank you. Zai fara fitowa ranar 5 ga watan Disamba a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na daren kowace ranar Alhamis, da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory da misalin karfe 8:30 na ranar Alhamis. Sone sirrin zuciya. Wai menene so menene kauna? Idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Kunne na ashe yake sauraro kowace irin magana inda na kan. Adami. Ina son. Kaunarta ta bi sassare, ta ki jikina ta rasa. Ya zan misalta muku kinta kala ta halayyar. Wata ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa na amma yar mahaukaciya ce. A yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha. Na biyu akwai Hafsat da Usman. Sannan na uku Hairana da kuma Al'amin. Ashe fa ba karfi na ba. Dole ne a haɗa auren Alamin da Zara. Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. Na ba zai yi ba. Dakata min. Kuma ta nan zaki bullo? Ni fa duk ba zan juro wannan ba.
Sone sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida. Na mallaka ne. Tambaya ta kake Da ita na gidan duka su zo su mutu. kada Allah gafara sha. kin ga idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta lamin din shi ma su kawo mana da shi. Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu. Duk abin da ya sami hanyar nan kowa yi sai na bi diddigin sa wallahi. Na rantsi da Allah ba zan kyale shi ba. Cibiyar Ishat Islamic Medicine Center. A wannan cibiya mun tanadar muku da magunguna kamar haka. Ina masu fama da matsalar sanyi wato infection. Mun tanadar muku da magunguna na musamman. Akwai sanyi mai sa ciwon mara, fitar da farin ruwa, ciwon baya, rikicewa al'ada, sannan kuma da matsalolin mata da suke hana haihuwa. Ina amare, maza ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center. Mun muku tanadi na musamman. Akwai mu da kaza amarya, kai har ma da na mai jego. Sannan muna da dakan yaji domin ku matan aure. Muna da zumar kiba, sannan kuma muna da haɗin mu na sabaya. Ina mata masu fama da doguwar naƙuda. Ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center za ku samu naku taimakon da izinin Allah. Ina masu fama da kurajen fuska, ku garzayo kuma domin ku karɓi naku. Mun tanadar muku da sabulai masu kyau masu inganci domin ya gyara muku fata ta lukui. Sannan Ishat Islamic Medicine Center ta tanadar muku da turaruka na musamman. Akwai humura, akwai kwalakta, akwai turaren tsugunu, akwai turaren kaya, har da ma na jiki. Ku dai kar ku sake a baku labari, ku garzayo domin ku samu naku. Muna da ingantaccen man ayu original domin ku matan aure. Ba sai na faɗa ba uwar gida kin san dai amfaninsa. Da haka ki garzayo domin ki samu mai kyau domin burge mai gida. Cibiyar mu ta Ishat Islamic Medicine Center tana nan a garin Kano kan titin Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan murna. Ishat Islamic Medicine Center muna aika saƙonninmu a duk inda kake a faɗin duniya.